bar addu'a tawar ta sauran yan uwa suna noman shinkafa to Allah ya sa albarka a noman ku ai kun kyauta Allah ya sa albarka ubangiji Allah ya sa girba alheri shi kuma maganin maciji ban sani ba a to ya zan sani ban sani ba wannan yace yana shi ma suna roƙon addu'a wani abokinsa kuma ɗalibinmu ne a wannan majalisin kan kasuwanci da ya bude to ubangiji Allah ya sa albarka cikin kasuwancin sa wanda suka bude sabon kasuwanci da masu tsohon kasuwanci da wanda abi yake gudana yake garawa da wanda abi yake tangarda ubangiji Allah duk ya sa albarka ubangiji Allah madaukakin sarki ya tsare dukiya wannan yace mahaifinsa Allah ya masa rasuwa shekarun baya shin zai iya yin sadaka da niyyar duk wanda yake bin sa wani haƙƙin sa da niyyar Allah ya biya shi to Allah ya gafarta masa ya masa rahama amma ba za ka iya haka ba haƙƙi shi ake bi idan za ka yi masa sadaka kai mashi sadaka Allah ya bashi ladan sadaka amma ba hali kai sadaka ka ce kuma wai ya zama ka biya bashin da kai ma baka san haƙƙin da kai ma baka san shi ba wannan tsakaninsa da masu haƙƙi ne da kuma Ubangiji subhanahu wataala kai din ka matsa da yi masa addu'a da yi masa sadakar mai wa wala Allah idan kai masa taru da yawa idan an je koda biyan nema ya samu abun biyan yawa Allah ya masa rahama wai wanda ya raka ta fajiri sai ya tafi masallaci liman bai iso ba shin zai yi tahiyatul masjidi dan mun dade muna magana akan wannan aiko yawa to abin da yafi kamata shine idan liman din ba jimawa zai yi ba ya tsaya ya jira shi ya zo shi amma idan ya kai ga liman din zai jima za a dade kuma ba zai iya tsayawa ba to sai ya gaisuwar masallacin ya zauna wannan zai iya yin azkar da hannunsa na hagu da dama ko sai da dama kawai zai yi ya ga wasu ba sa yi da hagun to ai ba a yi da hagun din ne shi yasa kaga ba sa yi da dama ake haka yazo a hadisi annabi sallama yana tasbihi da hannun dama ne haka da dama ake lissafawa wannan yace ka mana karin bayani akan sa hula a musulunci naji wasu suna cewa hula ba musulunci bane ai al'ada ce addini bai santa ba to sun dan yi gatsali duk da abun kusan haka ne to amma kai din abin da ya zai maka zafi da aka ce addini bai santa ba al'ada ce to gaskiya ne ita sutura gaba dayanta al'ada ce musulunci da ya zo gyare-gyare yayi kawai ya bado hukunce-hukunce da gyare-gyare amma musulunci bai zo da cewa sai riga za a sa ba ko sai wando za a sa ba ko sai mayafi ko sai kwarjalle ko sai hula ko sai rawani ko ya danganta da irin kayan ku na al'adarku al'adarku kayan tufafin da ta tanada na al'ada wanda za a kalli mutum da mutunci na maru'a to su ne tufafin da musulunci yake kiranka da ka lazumce su domin ka ci gaba da wato kasancewa a cikin mutuncinka shi ne kawai amma ba wani hadisin hula ko wani wane ne cewa ga yadda annabi yake saka hularsa ga yadda yake kaza amma za ka ga hadisin rawani nan ma ina magana ne akan shafa akan rawani lokacin alwala saboda su laraba a wancan lokacin rawani yana daga tufafinsu shi yasa za ka ga wasu hadisan suna magana akan mayafi ne da zani saboda tufafinsu a wancan lokacin haka ne mayafi da zani ya fi yawa akwai wando da riga amma ba su da yawa shi yasa aka ce annabi sallallahu alaihi wato hannun rigarsa wuyan hannunsa ne alaihi salatu wassalam wuyan hannunsa ne to kaga alamar akwai kenan to haka kuma da ya tashi magana akan tufafin mai harama lokacin aikin hajji yace kar ku sanya wanduna kaga akwai wando kenan to amma ba shine galibin tufafinsu ba mu kuma yanzu riga da wando shine galibin tufafin mu yanzu ka dauko irin na annabi mayafi da zani ya za a kalle ka
in kace kayan irin kayan annabi ne haka annabi yake shiga mutane za su fahimce ka yawa saboda al'ada ce ta wancan lokacin mu ma al'ada ce ta mu da wannan lokacin haka idan hula tufa ce ta al'ada ta maru'a ta mutunci to wanda ya kiyaye hula ya kiyaye asalin tufafi na al'ada kuma ya kiyaye mutuncin sa a wannan babin hula take bata wuce wannan babin ba amma a ce tana da wata falala idan sallar mai hula ta fito wanda ba mai hula ba azumin mai hula ya fito wanda ba mai hula ba kaza da sauran su mai hula na da lada uku mara hula na da lada daya a wannan babu wannan babu wannan amma dai yana da kyau duk tufafin da kasancewa shine mutunci a al'ada to ka lazumce shi kai ma ka zama daya daga cikin masu mutunci na ga al'adar mu kuma hula tana ciki yanzu ya saba wa al'ada na cire hulata na aje ta akan tebur mu ci gaba da karatu ya saba wa al'ada al'ada ya saba wa ko sunna al'ada ya saba wa al'ada a ce wata ran na fito kawai karatu gaba hula za a ita ce mu ya mala haka ya haka wata ran hular ma naga in na danya haka da ita sai malami ne ce mu hular ka fata dan ka dan gyara ta saboda haka ma ya saba wa al'ada Wannan yana son karin bayani akan hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi akan wanda ya kashe bawansa haddi ne ko ta'ziri ta'ziri za a kira shi ta'ziri za a kira shi me hukuncin baban da ya kashe ɗansa ya kashe mutum yayi kisan kai laifi ne irin na kisan kai a wajen Allah subhanahu wataala amma a hukuncin duniya ba za a yi masa kisasi ba idan uba ya kashe ɗansa duk irin kisan da ya masa ko kwantar shi yayi masa yankan ragon layya to ba za a kashe shi ba da kisasi amma zai sha ɗauri sai goro ya fi shi jin sassauci sannan kuma zai biya diya kuma ba zai ci gadon diyar ba an gane ko wannan yace tambayar sa shilla dan zai yi addu'ar bayan kiran sallah kuwa to an hana shi ne ba ya gama kiran sallar ba yawa wannan tace ita ce da mijinta baya bata girkinta ta yi sai dai abokiyar zamanta kuma koda da azumi ne sai dai ta yi ta ce ta kawo kwano ta ce wallahi ba ta jin daɗin hakan ta masa magana ya ki gyarawa to shin malam ba ta da hakki ne akan hakan to almuhim dai wato waɗansu mazajen ina mamaki irin yadda suke tsara gidajensu wata rayuwar idan ka ji ta sai kai ta mamakin me yasa ta zama haka duk da cewa bahaushe na cewa mai daki shi sai da yake masa yoyo me yasa wani abin yake faruwa wani abin zai ka kamar hankali ba zai kama shi ba abinda ta fara dinnan mata ce a gidan ita ma ka kaddara su biyu ne wacce ne tace mai girki ita kuma sai ta kawo kwanan ta asa mata kamar baiwa a gidan kamar baiwa a gidan a kasa yi mata kara yau idan miyarta ba ka raba ta da kananzir a kasa yi mata kara a hakan ta yi inda ita ma mata ce amma a kasa ba ta wannan damar gaskiya wasu matan idan ka fahimci yadda suke zaman aure za ka ƙara fahimtar yadda maza suke musgunawa mata ba ɗan kaɗan ba kisa da muke mu'amala da mutane da yawa duk shegantakar mace da nake jin labari dan ban sani ba duk shegantakar mace a irin to me kuke so in ce wato duk fitinan mace da shegantakar mace na kasa gamsuwa cewa maza sun fi mata kirki har gobe a fahimtar da nake mata sun fi maza kirki
na fada saboda Allah rashin mutuncin da ake wa mata suke jura suke zaman aure gaskiya fa ba dan kadan bane kawai baka san sirrin rayuwar da ake bane amma mu da ake gaya mana sirrukan muke gani ni na auna naga cewa mata sun fi maza kirki babu kirki mallan a wajen mu ba kirki to yanzu wannan abun idan haka ne daidai ne an maida ita mata an mutunta ta an bata matsayin ta na mata ba bata ba kuma yaya wacce za ta kalle ta kina matar gida ki miko kwano a zuba miki ke ma ba ki da iko a ce tukunyan nan yau ikon ki ne kitchen din nan yau ke kike da iko da shi ke ma ki dan buga sarautar ki ke ma ta mata ki dan yi ikon ki a baki wannan damar duk a ce baki da sai dai kawai ke sai dake miko kamar almajira a zuba miki naki to ban san me kika masa ba ban san me matsalar ki ba ban san me yasa shi yake miki haka ba da haka ba zan iya masa hukunci a haka ba amma idan babu komai haka kawai yake to wannan ba daidai bane ba idan akwai dalili kuma to ya kamata ke ki san dalilin bai kamata a ce ya koye miki ba duk abin da zai sa ka dauki mataki akan matarka na musgunawa don Allah ka gaya mata shi in ba za ka iya zama da ita ba ka sallame ta abinda Allah ta'ala ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw taslihun bi ihsan babu na uku fa imsakun bi ma'rufin ko ku rike da kyautatawa yadda ake rikon aure aw taslihun bi ihsan ko ku sake amma ba za ka yi mu mutu rangaranga ba baka rike da kyautatawa baka sake ba Allah fa zai tambaye mu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi wallahi za a tsaya ka a tambaye ka kai bayani wani ba zai yi bayani a madadin ka ba kowa ya sani cewa zai amsa a gaban Allah dan haka wani hakkin da ka tafi da shi lahira gwanda abin da Bahaushe yace a yadda kullu a huta da kuda ina fadan wannan wasu suna ganin bana kyautawa amma haka na fahimta alqur'ani mai girma in ka san ba za ka yi wa mace daidai ba ka hakura da ita na cewa wai ina wani bawan Allah ta rane same ci mallam kuna bude kofar saki an mai da saki ba komai ba kawai mutun kawai sai ya saki ah to idan ba zai rike ta da kyautatawa ba ya saki haka Allah ya ce ba wani ba tsakani kai rukon maleji kana daukan alhakinta tana zaman bakin ciki mata suna diban hawan jini suna yara kanana mata suna daukan ciwon zuciya suna yara kanana saboda ku ba daidai bane ba in ba za ka iya ba ka sallame ta kuma wanin ya aura ya sake ya aura ya sake ya aura ya sake duk kuma matan ne ba su da kirki shine mai kirki na'am na'am eh ita ɗaya matar ita ba abin da zamu iya cewa akan ta saboda ai shine shugaba ta iya yiwuwa idan ta ce ma ya bata ko ya daka mata tsawa mai irin wannan halin ne abin mai yiwuwa ya fi karfinta ita ma so ba zamu iya cewa ko ba zamu iya zarginta ba tunda shine shugaba shine jami'i kuma wannan shi ya dauko ta ya kawo ta hakkinta a kansa yake kuma shi za a tambaya ba za a tambayi waccar komai ba a lahira akan hakkin wannan shi za a tambaya shi ya kawo ta in an zalunce ta shi zuba ido aka zalunce ta in an cuce ta shi zuba ido aka cuce ta karkashin ka ne matarka ta cuci matarka kai Allah zai tambaya su za a musu hukunci na tsakanin su na zalunci amma mafi kaso mafi girman wannan hakkin kai ne kai ka kawo ta ka aje ta ka raba ta da uwa da uba da yan uwa ka raba ta da gatarta aka dauko ta aka kawo maka bayan ta kai lokacin amfani yan gama mata wahala sai da aka kare mata wahala aka wanke ta sil ta kai amfani aka dauko aka kawo ma amfanin kawai zaka ci amma kake walakantawa wadda ku ga ina yawan karkata bangaren mata ina gurzon ku nima ina cikin ku din amma dai gaskiya sirrin da na sani ne na auna naga cewa gaskiya mata suna cutar maza suna cutar mata da yawa
akwai daidaiku wanda suke gurzuwa a hannun mace amma ni ina mamakin namijin da wata take wahal da shi to dole ne tinye doye tuma complain amma ai mace ce take complain din namiji amma kai ka zo kana cewa wallahi matarka ka rasa yadda zaka yi irin tambayar da wani ya taba mana kwanaki anan wai yayi matarsa a gana kai Abu a harce ka gama da shi menene hukuncin kudin bail da ake biya shin ya halatta mallan naga police station suna rubuta bail is free to ani ba dan sanda bane ko ba haka ba kudin bail ban sani ba in kana nufin bail irin na wajen yan sanda ban san shi ban sanya ake yin sa ba dan ni ba dan sanda bane amma kana nufin kudin bail na kotu to ina tare da ma'aikatan kotu don haka abinda zan ce maka idan irin na kotu ne shi asali bail musulunci ya san bail shine wani ya lamunci wani ko dai ya lamunce shi akan zai kawo hakkin da ake bin sa hakkin ya dawo kansa ko kuma ya lamunce shi akan zai ciccibo shi ya kawo shi ran da ake neman sa duk wannan sunan sa bail a musulunci babu wani kudi da aka sani na bail babu wani kudin bail shi bail alfarma ce ba a sayar da ita an gane ko ba a sayar da ita amma a doka ta aiki irin na kasar mu akwai ka'idojin bail ba kudin bail ba akwai sharuɗan bail nan kuma saboda rashin mutunci irin dan adam a zo ai guga tsam zabali tsam laqad dhahaba al-himaru bi ummi amrin fala raja'at wala raja'a al-himaru jaki ya fanfale da gudu da ummu amr bai dawo ba ita ma bata dawo ba daka idan za a bada bail to ana iya ginda ya sharuda cikin sharudan a iya sa kudi za ku ji wani bailin katafaren gida wani bailin babban ma'aikaci wani bailin ku ji an sa miliyan ko an sa 100,000 ko an sa 500,000 ko an sa kaza ko an sa kaza to irin wannan duk abin da aka rike shi a matsayin bail ko gida ko kudi ko mota ko ko menene aka karba aka aje to wannan na wanda yayi bail ne zuwa lokacin da za a kammala wannan magana ta kare a mayar masa kayan sa an gane ko yawa oh to na ran da aka magana ta kare shikenan sai a dauki kayan sa a mayar masa dama an rike ne saboda gudun samun tangarda idan ya san cewa an rike wani abu mai muhimmanci to ba zai wasa da garanto da yayi ba amma haka kawai ne aka yi to akwai yuwar wani abu ya faru sannan akwai wani nau'i na bail wanda doka ta yarda da shi shine idan aka ga cewa ana gudun kar wata tangarda ta faru to ana iya sa sharadi na barazana cewa za a bada bailin sa amma da sharadin idan aka samu tangarda mai bail zai yi asarar naira 1000 kaza 1000 1050 1020 1000 kaza wannan kuma idan aka samu tangardar hukunci ya tabbata aka karbi wannan 1000 to nan kuma ta gwamnati ce ta baitul mali ce wato hukunci ne alkali ya masa na tangarda da aka samu na alkawari da ya karya to duk hukuncin alkali kuma da ya shigo da kudi aljihun kotu to na gwamnati ne dan haka babu ni ban san wani kudin bail na wanda ba wannan wanda nayi bayani ba
na yan sanda kuma na ce muku ni ba dan sanda bane sai mu hakura haka abinda muka daidai Allah ta'ala ya tara mu a cikin lada muna ku kuskure ubangiji Allah gafarta mana wa sallallahu wa sallim ala nabiyyi karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا وجعلها الوارث منا وجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا اللهم اجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا خافك ولا يرحمنا اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسرنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.